Cikin tsarin samar da sassaukar sani na ingantaccen rayuwa, gaskiya ta tabbatar da cewa sai grassroots youth revolution movement. Cikin zafin nama, zafin ta nema tare da samar da zakakuran jaruman da za su samar wa sauyi wa mahaifiyar mu Afirka. Ha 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 ha. Karni ta tabbatar da cewa sai grassroots youth revolution movement. Yalwatacciyar jinjina, yabo da kuma girmamawa su tabbata ga jarumai, kana in ce sadaukai. But me, I don't know what's in your mind. I know you want a piece of me. Da suka ɗauɗa mara kana suka ja daga da niyan sadaukar da lokaci, tunani, nazari da ma dukiya wurin ganin cewa mahaifiyar mu Afirka. I'ma know they do like this, so calm down, make you take your time. Ta zarce sauran nahiyoyi fannin ci gaba a fuskoki daban-daban. Jinjina ga ahali na grassroots youth revolution movement. Samar da ingantaccen makoma na kasa, tsammanin al'umma sun ɗaura shi gare ku. Wannan babban kalubale ne da za ku iya fuskantar shi matukar kuka jure haɗin kanku tare da tsaftace zuciyoyi da ma tunaninku. Kusan da cewa addu'o'in al'ummarmu na tattare da mu, nasara ta mu ce. Wannan sako ne daga grassroots youth revolution movement. A tare za mu sauya duniya. I'm ready for you.